kara zube suke, ba su da shugaba, kowa shugaban kansa ne. su ko shi'a hatta kamari mutum ba za ka iya ba sai da izinin mujtahidi. Mujtahidi yana nufin ayatullah. Shi'a ba yana daukan abin da ya ransa ya gada bane, komai zai yi dole ya zama bisa ka'ida. Saboda haka horo wanda za a ji zafi ittifakan ka tambaya ba a yi sai da izinin mujtahidi, ballantana kisa. Horo wanda za a ji zafi ko da duka ne ba mutum ba zai yi ba sai da izinin mujtahidi. Wannan a duk duniyar shi'a kai ba sabani, ba ra'ayi na biyu. Sannan yaƙi ibtida'a a je a samu yansu mutane a yaƙe su a ci da su da unwani ana yaƙan su shiga musulunci, ba wanda ke da izinin ba da wannan sai Imam Mahdi in ya bayyana. Wannan ittifakan dukka je duniyan shi'a gaba ɗaya kowane duk wanda ya karanta shi abinda zai ga maka kenan. Saboda haka bayan za ka ji wani ya je da su da unwanin jihadi ya je ya kai hari in dai shi'i ne ba taɓa ji ba. Don haka masu masu kirkiro kungiyoyin ta'adda su jingina ma musulmi Amerika da Isra'il ba su taɓa kirkiro kungiyoyin shi'a ba suka kai wani hari. Na'ama suka yi, don haka masu nan suka zance sunna kaza ba su taɓa cewa na shi'a ba, saboda sun san ba wanda zai yadda. Saboda shi bayan da za a yi shi iya je kai ma wani hari, domin shi ya san cewa inda yaƙi ne da unwanin yaƙi ne sai inda imam Mahdi ne ya bayyana. Amma da unwanin kariya shine ya zama wajibi, in an kai maka hari ka kare kanka, wannan kuwa. Amma ba da unwanin kai ka kai hari da nufin jihadi ba zai yi ba sai imam Mahdi ya bayyana. Saboda haka wannan zai zama wata ku zo ku